ka gikin ni da kake gani na shi 5,000 in kashe in yanka in take cire koda wallahi na ga ma radon Allah ba ida ba a san da ba na yi zurfi kai da Allah dogo za dogo ina maki magana kina wani ka tabi zaro tashin wata da tsayin ki kamar za azalla da aje ganin wata wannan da ma an ne ba Allah sa ma su ganki su auke ka aiki da yafi musu magana kan wato da shan na shiga mutunci kin sha baki so da yanzu na shiga yan banza wallahi kada kin yanka ina yanka banza wallahi dama ina son ka wallahi kawai da ina sama aiki ne don Allah ka taimaka min wallahi ina son ka wallahi kuwa don Allah ka yi hakuri ina shikin ka kana fa Allah ma iya gani na sha maka mai keke ka tsaya mai keke kamar ba burke ka wanke kana fa shu na aradun Allah ne kutume si na duro ta bai na duro ka shi mutum soyayya dole wanda sha ba zai dani ba sai na inda wanda sha sai ya dada ni sai na kai mishi wallahi arado Allah wuka ta soyayya shi yau soyayya dole wanda sha da ne mai sai na ga bayin kai mu je dogo kai Allah sai na ga duro a wani kai yau da ta na zan ya aya yau dogo ya soyayya a cikin nan mu zauna lafiya da ko ba wanda zai taba ni ina ji a gariyan nan gariyar ta ban wara da ranar ranar da muna zaune ita ga ta Allah ta daga mu kai tare da Allah ta daga maka dama karkaje ka tafi ko wacce tafi karfin ka ai ko na tafi karfi na gashi da goje kai lalle kuwa an aki san gayi to za so yan daba ka dogo kai kawai yanzu ba gashi ba ko baki gida riba haka ka dogo ai ma bakin gwargwado ba za a kira ni wada ba ai to kinga soyayya ba ta yi daɗi ba koko a kinga mu baki madara kuma mu baki nono kuma idan kin kishe kuma mu yi maka duka kuma mu sa maki duka mu yanka ki kin karba soyayya ina da Allah ki mun kala mai irin na ku ai a ku ke fa ya me ne na lodiyo ina son ai me kamar na jikin yi wani koyare ne ka kuma ni magana kina wani wanda kina ina son ka mina na haka ayo ai ne yana magana Hausa sosai ka kuma magana dogwa nace ina son ka to kuma kalamai mana masu daɗi okay ba ya kika gani dubuta da mutum guda goje goje ala jaba manin ka dai ayyahu wai kada ni ba ce kana tare da amarya ina tare da goje aka ki shara masallaci ai ta titi ai Allah ko goje so dole na ba ka mutum da uwa shi